Zazu kenan na bangaren kudu inda ya riga ya fito dan garkuwa ya kame shi ya tsare shi. Zazu kenan ya ce ba kowa a cikin garin Ogere. Wannan gabar ta haɗu zazu da manon garkuwar cindo. Ɗan garkuwa kenan na ɓangaren gurmana shi da dogon fisho don ɗan ɗaukar fansa ne. Ga dambe na an taka tsakanin Jamus da ainihin Gurmada, aka taka wannan shahararren dambe a cikin garin Ogere. To wallahi bahagon dogon bodinga shine bahago kuma shine daga bangaren Jamus, sai shi autan horon kyande shine daga bangaren Gurmada. Wasa ne da mai dambe. Ga dambe na an taka
tsakanin Jamus da Gurmada. Wannan mai gajeren wando baki shine garkuwan Gurma daga bangaren Gurmada, shine fari kuma shine daga bangaren Gurmada, sai shi dogon shagiyar mota shine mai bulan wando gajere kuma shine dogo shine daga bangaren Jamus. Jamus bata kasa na Mamman Dan Sanyina, fada ko dambe ko a kwana bayan kanta. Wasa ne wanda ake bugawa a cikin birnin Ogere. Da ne su zaburo ka yi kallo na ciki ka ba idan ka wuce. To! Dogon shagiyar mota sai shi garkuwan kurma na bangaren Gurmada. An yi rufewar boko a wannan dauki ba daɗi da ake yi a gidan dambe Chairman Dan Maliki. Dogon shagiyar mota ya kai laushi kuma ya yi kafa. Kai dambe wallahi garkuwar kurma yana kai makamaye a wannan to amma dan baka yi dan mutuncin an wahala sai ka huce ka dawo da kaga an wahala to akwai sanda za a zo suna dan irin tsayi wannan da banza sai ka raba su da ruwa ya a dawo da wuri to aka bari aka dade to dawo su ne aiki za su dawo da wuri Thank you.
ga dambe na taka tsakanin Jamus da Gurmada. Wannan mai tuma wannan mai gajeren wando baki, wannan mai gajeren wando baki shine dan garkuwa daga bangaren Gurmada. Wannan mai gajeren wando shine dan garkuwa daga bangaren Gurmada, sai shi dogon bijo daga bangaren Jamus. Wasa ne wanda ake bugawa a gidan dambe Chairman Dan Maliki. Dan garkuwa shine mai gajeren wando baki daga bangaren Gurmada, sai shi dogon fijo shine mai gajeren wando fari daga bangaren Jamus, kuma akai ne can akwai bula, akwai baki, akwai fari, shine dogon fijo.
damben nan dai kowa na neman sa'ar kowa tsakanin Jamus da Gurmada. Wannan mai gajeren wando baki shine dan garkuwa daga bangaren Gurmada, sai shi wannan mai gajeren wando fari shine dogon fijo daga bangaren Jamus. Wasa ne wanda ake bugawa a cikin garin Ogere. Wasa ne wasan daukar fansa ne. Ga wasan nan dai. Bagwa Ebola. Yeah.
makwarwa na bangaren gurmada shine dogo shine mai dogon wando shine mai dada a kansa shine badame shine daga bangaren gurmada sai shi wannan bago shine mai hula shine bago kuma shine mai gajeren wando baki shine daga bangaren jamus shine kafi dan Ali Dambe wasu ke ce mai bagon dan Ali wasu ce mai zubuki na bangaren jamus wasa ne wanda ake bugawa a cikin garin Ogere zai buga dambe naira 10,000 da hida aljanin shaƙe yanzu a cikin garin Ogere kafi dan bici dambe aljanin shaƙe dambe naira 10,000 aljanin shaƙe kenan na bangaren kudu zai buga dambe naira 10,000 da shi da kafi dan bici na bangaren jamus kafi dan bici kenan na bangaren jamus zai buga dambe naira 10,000 da shida aljanin shaƙe na bangaren kudu yanzu a cikin garin Ogere ba suna ana samun sallata a hannu kafi dan bici dambe yaro ne wanda yake tsabibin yaro ne ba a budawa a ruhe da shi yanzu abokin dambe ne na kama ƙasa kafi dan bici dambe shine mai gajeren wando baki sai shi aljanin shaƙe shine mai gajeren wando bula
dama da dama ce ake wannan ɗauki ba daɗi. Dambe ne naira 10,000 tsakanin shi kafin ɗan bici dambe da aljanin shaƙe na ɓangaren Jamus da lesu zaɓuwa wallahi kai dambe kafin ɗan bici ya kai duka ya yi kafa to wallahi kai ɗan bici na ganin tashin hankali kafin ɗan bici wallahi kai ɗan bici ya halaka aljanin shaƙe a damben naira 10,000 yanzu a cikin garin Ogere. Kafin ɗan bici ya yi bakin aiki ya halaka aljanin shaƙe yanzu a cikin garin Ogere. Thank you.